ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ce Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. Kuma ita Nana Aisha mun san matsayinta, ita ce kadai a cikin mata wanda Allah ya saukar da aya har guda 10 ina faɗa falalata kuma ina kare ta. Lokacin da aka yi mata kage, aka yi mata ƙarya, Allah da kansa shi ya kare ta, ice bata yi ba. Kuma ice wanda suka yi wannan abin kira suka yi, ƙarya suka yi, ba daidai bane. Shi sa take alfahari da ita ce wacce Allah ya saukar da bara'arta daga sama. Kuma ita ce matar da ta samu albarkar da babu wata mace ta samu irin tata. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam take cewa a hannuna ya koma ga Allah. Tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina haqinati wa zaqinati. Yana jingine da ita, Allah ya karɓi ransa. Kuma a cikin ɗakinta. Bayan a cikin ɗakin nata kuma aka binne shi a cikin ɗakinta. Nana Aisha radiyallahu anha. Shi yasa aka ce a cikin mata ba za ka taɓa samun faƙihiya kamar Nana Aisha ba. Mai zurfin sani na addini. Sannan zai yi wahala ka samu mace wacce ta san magani irin Nana Aisha. Zai wahala ka samu mace a cikin mata wacce ta san ash'arul Arab irin Nana Aisha. An ce dalilin da yasa aka ce ta san magani da yawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta rashin lafiya. Duk wanda izo gaida manzon Allah sai ya ce a hada kaza da kaza. An ce ta wannan hanyar duk ta samu abubuwa. Ko ba a hada ba dai amma an gaya mata. Ko wanda zai nuna mana ba wai wani matsayi bane mutum a ce je asibiti ya ce ba zai je ba. Musamman ma an kana da rauni na imani, wanda yake da karfin imani zai iya haƙuri, ba zai raki ba, ya ki zuwa asibiti kuma ya ce mutane surutu. In ka san